Yadda za ku haɗa slide video kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine part 5 na Canva tutorial da muke kawo muku. A yau insha Allah za mu ci gaba da kawo muku videos daban-daban na yadda za ku koya yadda ake amfani da Canva. Ga wanda ba su san Canva ba, Canva application ne mai daɗin amfani wanda ake editing videos, ake haɗa designs, duk abin da ka sani na design na haɗa videos na menene duk ana yi a Canva. Mun yi part 1, part 2, part 3, part 4. A yau za mu ci gaba da part 5 insha Allah. Saboda haka mu je kan Canva ɗinmu da nuna muku yadda za ku haɗa wannan slide video ɗin. Bayan ka shigo kan application ɗinka, the first thing sai ka danna kan video. Kun ga video ko? Bayan ka danna kan video sai ka zaɓa size ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Za mu yi amfani da 16:9 ne, landscape kenan gashi nan. Idan na tsaye ne sai ka zaɓa wannan. Ga sunan dai da yawa za ku duba. Sai bari na zaɓa wannan. Bayan na zaɓa, so yanzu za mu yi splitting wannan abun. Tunda kun ga video din da na nuna muku abubuwa guda uku muka sa a page ɗin ko, so za mu yi splitting din shi ya zama into 3 parts. So yanzu sai na danna kan wannan digon nan. Bayan ka danna sai ka je kan settings. Bayan ka danna kan settings sai ka je add guides. Kun ga wannan? Kun ga yadda ya adding guides ga sunan layuka daban-daban kamar ruler haka. So abinda za mu yi sai mu danna kan custom din nan, mu danna alaman nan. Bayan mun danna sai mu mayar da wannan ya koma 0. Sai ka danna shi kuma wannan ya koma 3. Tunda 3 parts muke so, 3 columns kenan. Sai ka danna kan done. To kun ga yadda ya koma ko, za mu sa hotonmu na farko a nan, hotonmu na biyu a nan, hotonmu na uku a nan, amma in form of animation. So yanzu abu na gaba shine za mu canza background color ɗinmu. A maimakon fari, bayan ka danna kan wannan, kun ga bayan ka danna kan shi zai fito maka da color. Ga abubuwa nan daban-daban duk na yi bayanin su a videos na baya, wanda bai samu ya kalla part 1, part 2, part 3 ya samu ya kalla domin ya iya sosai. So kawai za mu canza color. Kun gani bayan na danna kan nan sai na zaɓa color inda nake so. Bari na zaɓa color ɗin red. So wannan shine the first color da zan yi amfani da shi. Amma wannan color ɗin ya yi haske sosai. Kawai yanda zan yi na ɗan ƙara mishi duhu sai na je kan nan alaman plus ɗin nan. Bayan na danna alaman plus ɗin nan sai na ɗan rage shi ya ɗan yi dark haka. Kun gani ko? Yawwa kun ga yanzu yanda color ɗin ya fito. Na gaba shine za mu je kan element ɗin nan. Yanzu muna haɗa background ɗinmu ne waɗanda za mu yi amfani da su. Su ne da abu na farko da za mu yi. So yanzu bayan ka danna kan element ɗin nan sai ka danna kan rectangle. Bayan ka danna kan rectangle ɗin nan za ka ga alaman shapes. Kun ga wannan shape ne, shi za mu yi amfani da shi wajen haɗa wani background na biyu. So kawai sai ka ja shi haka, wato ka ƙara mishi girma haka yadda kake so, kawai ya zama babba dai haka. So kun ga kamar haka misali. So bayan ka yi abu na gaba sai mu ƙara ɗauko wani background ɗin, wani shape ɗin kenan. Sai mu danna kan element, sai na je kan shapes, sai na jawo wannan haka. Bayan na jawo sai na je kan transparent. Transparent na a nan ƙasa haka. Kun gani? Za ku ga transparency yawwa. A Pixel Lab me ake kiran shi? Wa zai faɗa mana me ake kiran shi? Ku faɗa mana a comment section. To sai mu rage transparency ɗin ya zama 0 haka. Bayan ka mayar da transparency ɗin ya zama 0 sai ka je kan ƙarshe haka. Sai ka danna kan wannan more ɗin nan. Sai ka danna kan wannan select multiple. Bayan ka danna select multiple ɗin nan sai ka ƙara danna wannan background ɗin da muka ɗauko. Bayan ka danna guda biyu nan da wannan ƙaramin da babban da muka ɗauko sai ka danna kan group. Kun ga wannan group ɗin? So yanzu za su yi grouping, wato za su manne juna. So sai mu ja shi wannan. Amma ba dole sai ka manne shi ba fa, kawai in ka san abin amfanin jan shi, amfanin yin grouping ɗin shi haka mu ɗauko wannan, saboda ko da mun taso za mu ɗauko clip na biyu. Kun ga wannan shine clip na farko ko? So ko da za mu ɗauko clip na biyu za mu iya jawowa. In ba haka ba ba za mu iya jawo shi ba. So bayan ka danna ka yi haka, abu na gaba shine mu ɗauko shape na uku wanda za mu yi amfani da shi. Sai mu koma kan element, sai mu ɗauko kan shape ɗin. Sai shi ma mu ƙara mishi girma kamar haka. Ok, mu fara canza mai color tukunna. Tunda kun ga wancan mun yi amfani da blue, sai wannan bari mu canza mu mai da shi kaman, bari mu mai da shi kaman ko yellow haka ko orange. Yawa orange yayi.
so sai na ƙara ɗauko wani shape na je kan element, bayan na danna kan element sai na je kan shapes, sai na jawo wannan haka, sai na je kan transparency a nan ƙasa sai na mai da shi 0. Yawwa, so sai na yi grouping ɗinsu, sai ka danna wannan ɗigon guda uku, bayan ka danna shi zai fito maka da wannan page ɗin, sai ka danna select multiple ɗin nan. Bayan ka danna select multiple za ku ga ya fito ya danna 1 saboda guda ɗaya muka yi selecting ko, so yanzu muna danna wannan shi kuma na biyun da muke so mu yi grouping tare mu haɗa su tare, za ku ga ya koma 2. So bari mu danna, kun ga ya koma 2 ko, sai ka danna wannan group ɗin. Yanzu sun manne, sun zama abu ɗaya kenan. So sai shi ma mu jawo shi haka, in kulle shi sosai ya fitar. So mun gama da gyara background ɗinmu, sai yanzu mu fara ɗauko element ɗin da za mu yi amfani da su, wato hotuna. Idan turare ne, idan hotonka ne ma, idan abin business naki ne ko abin business naka ne, sai ku fara ɗaukowa. Sai mu danna kan element ɗinmu, idan kana da shi akan wayanka ne kawai sai ka je kan gallery, amma idan baka da shi, idan misali kana buƙatar hoton da za ka yi amfani da shi online ne, akwai su duk anan. So sai ka danna kan element, yanzu bari na ɗauko burger, shine the first thing, sai na yi searching burger anan, zai fito muku da burger kala-kala. Yawwa, kun ga na yi selecting, sai na zaɓa burger, misali bari na zaɓa wannan, ku ga yadda zai fito. Yawwa, kun ga yadda ya fito ko, sai na rage size ɗin shi haka, na ɗan rage size ɗin shi, na gyara shi, na dawo da shi nan gefen. So abu na gaba da za mu yi shine mu ɗauko text. Bayan na danna kan T ɗin nan, ba A ba T, Pizza Lab ne A ko, so wannan T ne, sai na danna kan heading ɗin nan kawai. Bayan na danna sai na rubuta, misali na sa sunan burger ɗin, ko na sa abin da nake so na sa, wanda nake so na tallata kenan. Bari na canza mai font, sai na je, kun ga font ko, sai na danna na sa mishi, zan yi amfani da wani font da ake kira da Anton. Wannan shine Anton da zan yi amfani da shi. So bari na ƙara mai girma, kun ga yadda ya fito ko, so sai na jawo shi ma na kai shi haka ya fito da kyau. Yawwa, bari na canza mai color, sai na je kan color ɗin nan, sai na sa mishi fari, white. Gama da abu na farko. So abu na gaba da zan yi kafin na yi duplicating wannan, mu yi part 2, mu yi na biyun kenan. So zan yi ba su animation. Yanda zan yi ba su animation, za ka iya ba ko ɗaya bayan ɗaya ka ba su animation, sai ku je nan za ku ga inda aka sa animate, kun gani, sai ka ba su ɗaya bayan ɗaya, ko kuma hanya ta biyu shine ka yi grouping ɗinsu kawai saboda ka samu sauƙi. Dukansu tun da guda biyu nake son na ba animation, kuma animation ɗin iri ɗaya, kawai sai na yi grouping ɗinsu. Bayan na danna nan, sai na danna alamar ɗigo ɗin nan, sai na danna select multiple. Bayan na yi selecting multiple, sai na danna kan wannan na biyun wanda nake so na yi grouping ɗinsu tare kenan. Kun ga yadda na yi grouping ɗinsu ko, sun zama ɗaya. So sai na ba su animation, sai na je kan animate, za ku ga animate, kun gan shi. Bayan ka danna, sai na je kan element, ba group ɗin nan ba, element za ku je, sai ka duba pop, za mu yi amfani da pop. Kun ga yadda suka fito ko. So bayan na danna kan wannan layukan, ga layukan nan, kada wani ce bai gani ba. Bayan ka danna kan wannan layukan, za ka bar shi on enter ba boot ba, sai ka ɗan rage haka, kamar misali bari na bar shi a daidai haka. Yawwa, to sai na koma baya. So yanzu mun gama na farko, sura na biyu yanzu, kada ku manta mun yi designing background ɗinmu duk mun aje su a nan gefe. So za mu ɗauko su yanzu, za mu ɗauko na farko. So yanzu bayan na danna kan wannan, bayan na danna kan shi, sai na je kan duplicate. Kun gan ya zama guda biyu ko. So sai a daidai kan wannan, sai na cire ma wannan animation, ba daidai kan wannan ba fa. So yanzu kun ga guda biyu ne, wannan daidai, bayan ka danna kan na biyun nan, sai ka cire ma waɗannan animation da ka ba su. Bari na cire musu animation, sai na je kan animate. Idan ina so na cire ma, in cire ma na biyun nan, na cire musu animation. Bayan na yi duplicating kenan, ina so na cire musu animation, dole sai na yi ungrouping ɗinsu tukunna. Bayan na yi ungrouping ɗinsu, sai na je ɗaya bayan ɗaya. Da a computer ne za ka iya cire mai animation nan take, amma tunda ba a computer ba ne, dole sai ka bi ɗaya bayan ɗaya. Shi ma na biyun na cire mishi animation. So sai na ɗauko background ina, bayan ka danna kan nan, kana dannawa zai fito maka da shi, zai fito maka da, idan kuma ba wannan kake so ba,
misali kila ba orange din kake so ya fara zuwa ba, ɗayan color din kake so ya fara zuwa, yaya zaka yi? So bayan ka danna kan, bari na koma baya. Yawwa to sai bayan ka danna kan background ɗinka sai ka je can gefe, ka je more din nan. Okay, zaka ga layers. Bayan ka danna kan layer din nan, kun gan su sun fito ɗaya bayan ɗaya. Kun ga sai in jawo shi. Misali idan blue nake so ya zama a na biyu, sai in jawo shi daidai layi na biyun nan. Yawwa sai na koma baya, kun ga haka yayi mun. Sai na kara ɗauko element ɗin da nake so na amfani da shi. Misali bayan na je element, yanzu bari na amfani da pizza. Yawwa gashi nan. Sai na danna shi. Bayan na danna shi sai na rage mishi size. Na jawo shi haka shi ma ya zama ƙasa. Bari na kara rage mai. Yawwa to bayan na danna shi haka shi kuma sai na je kan text T din nan kenan. Bayan na danna sai na danna heading din nan, sai na rubuta pizza, sunan abun mu kenan. Bari na kara mai girma. Yawwa sai na canza mishi font, sai na sa Anton. Yawwa sai color din shi yana na afari, so ba sai na canza ba, kawai zan kara mai girma ne haka. Yawwa haka yayi. So yanzu kowanne ɗaya bayan ɗaya sai na yi animation ɗinsu, na ba su animation. Kun gani na farkon na pizza ɗin na yi animation, na ba shi pop. Yawwa ga pop nan, sai na danna kan shi. Bayan na danna kan wannan alaman sai na ɗan rage mishi gudun shi kenan, speed na shi. Sannan shi ma wannan pizza ɗin, hoton pizza ɗin shi ma na yi animation na shi. Bari na sa mishi pop, duka pop ne. So sai na rage mishi gudu shi ma kamar haka. Yawwa so bayan na gama da wannan sai na ƙara duplicating background ɗin baki ɗaya. Yawwa sai na danna kan duplicate, na je kan nan zan ga duplicate gashi nan. Kun ga ya zama guda uku ko? So bayan na yi duplicating yanzu sai na ɗauko wannan background ɗin da ya rage guda ɗaya gashi nan a nan gefe, sai na jawo shi haka shikenan. Na jawo shi daidai kan layin nan. So kada ku manta sai ka cire ma waɗannan animation bayan ka yi duplicating. Da zaran ka yi duplicating ka cire musu animation ɗaya bayan ɗaya. In ba haka ba abinka ba zai fita da kyau ba. So yanzu zan cire animation ɗin, na je kan animate, sai na danna kan none ɗin nan. Shi ma pizza ɗin, bayan na danna kan pizza ɗin shi ma sai na je kan animate, na cire mishi animation. Akan na ukun kenan. Yawa kada ku manta ba akan na biyu muke ba, akan na ukun ne kuke cire mishi animation. Yawwa to yanzu mun gama da wannan. Yanzu kawai sai mu koma back, mu je kan layer, mu ɗauko hoto na uku da za mu yi amfani da shi. Sai na je kan element, sai na searching abin da nake so. Bari na yi searching tacos. Kun san tacos? So bayan na yi selecting zai fito min da hotunan tacos ɗin. Yawwa ga sunan kala-kala. Bari na gani ko zan samu mai kyau. Misali bari na zaɓa wannan kawai, mai guda biyun nan. Ya zo da background, bana buƙatar mai background. Zan iya cire mishi background ta hanyar nan. Bari ku gani, da zarar na danna kan shi zai cire mishi background. Kun ga ya cire mai background, sai na rage mai girma. Amma idan baka so sai ka je kan, bayan ka danna kan element ɗin nan sai ka zaɓa wanda ba shi da background. So yanzu bari na rage mishi girma. Yawwa kamar haka yayi. Sai na rubuta sunan shi ma. Na je kan T ɗin nan, sai na sa heading, sai na rubuta tacos. Mun kusa gamawa insha Allah. Kada ku manta ku yi sharing video ɗin nan ga wasu domin su amfana. So bayan na gama duka waɗannan, so su ma sai na ba su animation ɗaya bayan ɗaya. Sai na je kan animate. Bayan na danna kan animate sai na je kan pop. Ga pop nan, na rage mishi gudu. Yawwa gashi nan kamar haka. Amma in naka bai rage gudu, misali zaka iya barin shi, ba dole sai ka rage mai gudu ba.
sannan shi ma wannan danna kan shi, sai na je kan animate, sai na sa pop na pop. Yawwa ga pop nan, sai na rage mishi shi ma speed, haka yayi gaba ɗaya. So yanzu mun zo ƙarshe, abu na ƙarshe da zamu yi. Idan muka yi playing video za ku ga bai fito yanda ya kamata ba. Bari na yi playing ku gani. Kun ga bai cika ba video din. So abu na ƙarshe da zamu yi shine mu sa transition wanda suke bibiyan a video editing ai sun san transition. Hatta yan graphics ma na san wanda suke bibiyan mu abubuwan graphics din mu sun san transition shine in between. Gashi nan in ka danna kan alaman plus sign din nan, sai ka danna transition, sai ka sa transition da zamu yi amfani da shi shine match and move. Kun ga match and move din nan, shi da amfani. So kawai sai na danna kan apply between all pages. Da zarar na danna kan apply between all pages, zai apply da sauran dukkan clips din. Ba wai sai na sake yi ɗaya bayan ɗaya ba. Zai hau kan gaba ɗaya sauran clips din. So bayan na danna, idan kana so ka rage mishi yanayin gudu duk zaka iya. Bari na rage mishi gudu na mai da shi 0.3. Haka yayi mun. So bari na yi play ku ga yanda zai fito. Kun ga yanda yake fitowa gwanin ban sha'awa ko? So haka zaka ta hada videos naka, ka ƙara mishi kwalliyan da kake so, phone number ɗinka da sauransu. Kaga yanzu za ku iya ƙara background, wani sabon background daban, maybe kila za ka iya sa phone number ɗin masu business ɗin ko makamancin haka. Abu na ƙarshe, idan kana so abinka ya ƙara daɗi sosai, sai ka je ka sa background music. Akwai wannan application ɗin canva, yana da music, yana da audio wanda za ka iya zaɓa, zaɓan wanda kake so. Gashi nan bayan ka danna kan nan, zai baka, in kana so ka yi generating AI voice ne sai ka yi, idan kana so ka yi amfani da music nasu ne gashi nan daban-daban. Kuma free ne za ku yi amfani da su. Application ne, ana editing videos da kuke ganin shi haka. So bayan na yi selecting, yanzu na yi searching ne kawai background music for arts. So na zaɓa wannan wanda zan yi amfani da shi, na ma yake gashi nan. Kawai sai in danna kan shi. So bari na yi play ku ji yanda yake.